rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To jama'a yau zan yi magana bisa wannan bawan Allah. So magana gaskiya in muka ce kaɗo ba wai muna magana bisa kan kafiri bane ba, a'a ba haka nan bane ba. Magana ta gaskiya in za mu cewa kafiri za mu cewa tefero ko mu ce teferawo. Wannan babu shakka duk bahillacin da kaji ya ce maka haka kawai yana nin kai kawai kafiri ne kai baka sallah. Amma magana gaskiya in ka ce mai kyar suna haɗe, to haɗe kamar jimla ne duka, kamar misali ka ce wa'annan kamar su wa'annan ha su ɗe haɗe su wa'annan kamar shi ne yake ni da wannan. In ka ce kaɗu kamar kana nufin wannan, to wannan magana ta samo asali ne biskan wannan. Amma yadda kuke tunani duka ba haka nan bane ba, duka yadda kuke tunani ba haka nan bane ba. Dan tsaye da saurari ba. So kuma da kake cewa kamar misali mutanen da a cikin daji ba su san addini ba san wani da ai duk garin da ka gani, duk girman garin da ka gani da gida guda fara, duk girman gari kowane kasa ne, duk garin da ka gani da gida guda fara. So kenan ina so ka fahimci cewa magana ka ce wai wani muna mekar suna mun fulani muna wasu abubuwa duka wannan na yarda ba wai na ki bane ba, amma ya kamata cewa ka rinka mana adalci, ka san cewa abin da wa'annan suke yi sun fita ma daga harkar fulani, kawai sun shiga wani harka ne daban. Saboda mu an san mu da fulaku, an san mu da girmama mutane. Mahi yawancin mu ba mu san media ba, wallahi a kaso 100 ba kowane bane za ka samu kaso irin 20 da wani abu wanda suke rike da waya, wannan babban waya a hannunsu suna amfani da ita ba, suna TikTok suna wane ne ba. Saboda mu duka ba mu san wa'annan ba, mahi yawanci kawai irin bila irin yan wayan nan karama ne dai, wanda ina ce bila dai mahi yawancin mutane dai sun san me yake faɗi. Kuma magana gaskiya mahi yawanci cikin mu kaka duba wannan ka duba wannan, amma samarin yanzu dai in ka ce mahi yawancin wasu su duka ba su karatu. Amma wallahi na da wannan yana da garantin cewa mahi yawancin malamai, akwai malamai a cikin, kuma dai inda kake mahi yawanci za ga kowane shugaba mahi yawanci in dai malami ne, babban malami mahi yawanci dangin fulani ne ko kuma fulani ne. Dan in ka duba ba ma a Najeriya ba a Mali ba ina ne ba, mahi yawanci mu wajajen mu gaskiya me yake suna za ka iya cewa kamar irin wanda ke harka na karatun gwamnati wannan babu su yawa, amma dai harkar Qur'ani dai ba a bar mu a baya ba. Amma akwai kaɗan daga cikin su wanda garanti ya ma san harkar Qur'ani amma yake takewa ko ba ruwan shiruna. Ba magana harkar addini ba wai ya shahi kabila wannan da kabila wannan ba, ya zama na dole kowane kabila ya zamna ya fahimci addini, saboda tada rigima tada husuma ba alheri bane ba. Kuma da ka tambaye shi miye fassaran kaɗo ko haɓe, ai da sai ka bari ya gai, ba tsaida shi ba za ka yi ba tsaida. Kuma ni ina da garantin shaidar cewa wanga abubuwan da kuke yi sa ku ne akai, kamar dukan ku ana biyan ku ne, an ɗauki nauyin ku ne, dukan mu muna da hujjoji muna da shaida. Kuma insha Allah kaɗan ya rage mu tunan ku insha Allah. Kuma duk wanda ke wanga abubuwan ina roƙon Allah tuna mai asiri, ba wai sai ba wuce ba sai fulani, kowane kabila ne. Ni ba na goyon bayan dan ta'adda, ba na goyon bayan wani mai hudda da dan ta'adda duka Allah tuna masa asiri. Duk wani dan ta'adda ina da a ce yau sai wanda nake da wani bidiyon da ake a ce ya mutu, duka ni ina son wannan. Kuma in kuna da yadda za ku kawai ku hito kawai, mu za mu mara muku baya, za mu ba ku dama. Wayannan ba su turji bane ba kuke cewa, kawai mu za mu ba ku dama kawai ku zo ku kace su kawai. Shine kawai harkar ta gwamnati ta san inda suke, ta san ko su wane ne su, kuma ta san su yake wannan abin da yake faruwa. Ni yana da magarantin cewa kai da sa hannu ma gwamnatin ma ake komai da komai, tunda abin yaushe ne aka fara, su turje nawa ne su din, dukan su nawa ne sai da wannan magana ƙarya ne. So nawa suna faɗi nan, ai ba da Hausa suke yawan faɗi ba, mahimmanci duk abin da za su faɗi da nasiha na wasu abubuwa hakan ga na mutane su san abin da suke yi ba, mahimmanci da fulatanci suke yi. Kenan kuma ku ba jin fulatanci kuke yi ba, kuma ba ku san magana ba. So in ana mekar suna wannan family issue ne, bai zan dole ba sai an yi da Hausa ba, ka fahimta. Dukanku mahi yawanci kai dukanku ba guda ba wannan dukanku biyan ku ake, dukanku wani dan Kamaru ne sai ya zo ya ce shi dan Niger ne, dan in ya san in dai shi dan Kamaru ne kuma yace dan Kamaru ne, ya san asirin shi zai iya tunuwa. To kaga dukansu dai kowane ba guda wanda zai fasta bidiyon shi ko ya fasta hoton shi, kwata ba za su taba nuna. Kuma mahi yawancin su mu da Niger ba mu da wanga abubuwan wa'anda nuna kabilanci, wasu abubuwa dai daban-daban. To amma sai ake ɗaukar kwangilar wasu daga Sudan, wasu daga Kamaru, wasu daga ina ne
sai ake ɗaukar kwangilan su ana biyan su kuɗi suna hawa network suna zaluntar mutane suna faɗin abubuwa daban-daban. Yanzu in ka lura yan ta'adda sun yi yawa, ga su kungiyar su turji, ga Boko Haram, ga Lakura, ga wane ne, ga kuma wasu ma sun ƙara kullowa su ma kuma me sake da suna mujahidun suke ko uwayen mine ne. Wai kawai ku duk wanda kuka ji kawai ya samu ya iya yaren fulatanci yana magana da fulatanci kawai kuna mishi kallon a'a shi ma kawai bahillaci ne, a'a to abun ba haka nan bane ba kawai sai da